An sauraro barkanku da wannan lokacin ga takaitaccen labaran namu na yau daga nan Suwal Hausa News inda za ku ji cewa kungiyoyin gasar Premier Liverpool, Manchester City, Arsenal sun shiga dauratin dan wasan bayan Real Madrid da Faransa, Ferland Mendy mai shekara 28. Inda za ku ji cewa Manchester United na dauratin dan wasan bayan na Barcelona da Jurgen Ronald Araujo mai shekara 25. Ita ma kuma Barcelona ta shiga dauratin dan wasan Liverpool da kasar Colombia, Luis Diaz mai shekara 27. Inda za ku ji cewa Liverpool, Manchester City da Arsenal sun shiga dauratin dan wasan kasar Algeria da Wolves, Ryan Atinore. Inda za ku ji cewa kungiyar Newcastle da Manchester United su ma suna neman dan wasan tsakiya na kasar Faransa da Juventus, Adrien Rabiot mai shekara 29. Ita ma Borussia Dortmund za ta fitar da sama da euro miliyan 30 don siyan dan wasan Chelsea and Medcelt. Inda za ku cewa Manchester City za ta saurari ta kan dan wasan tsakiyar ta da Ingila, Jack Grealish mai shekara 28. Inda za ku cewa kungiyar kwallon kafa ta Wolves ta shiga barcin dan wasa mai tsaron raga kuma na Arsenal, Aaron Ramsdale mai shekara 25. Duka nan ne karshen labaran namu na yau, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai duka ya so.